Kai. Muna wai ku kun je duban Abdulhadi? Wai da me same shi? Dan gidan Laure mai gida ko? Yanzu duk cutar da Abdulhadi ba ku je duban amma wallahi ba ku da kirki. Yo ina maka sani? Ba mu sani ba. Ba mu sani aka ce ai ya fi dare. To mutane da kawarawa ma sun zo duban Abdulhadi. Abdulhadi ka duba irin jiki da irin girman da Allah ya bi Abdulhadi. Yanda ka san nasabarsa ta dike da samuda. Sai ka ce buhun gida. Amma duk girman Abdulhadi sai da ya dawo dan jariri. Ba mai irin jikin nan na Haruna wadata ba. Duk girman Abdulhadi ya dawo dan jariri. Ni ma yanda aka yi muka san wannan to da muka je muka dubo shi din sai muka dawo akan hanyar mu ta dawowa kawai mun hawo mota daga Jos. Mun taho muna baro Jos ashe mai mota mutu. Ba mu sani ba tafiya muke kawai mun zo gidan mai za mu sha mai. Mota ta tsaya za a sha mai wajen an gama zuba mai wajen tashi sai muka ga mai motar ma har ya san dare. A ya ma ya dade da mutuwa. Ya Direba. Muka je duban Abdulhadi. Direban ko? Direban. Allahu akbar. Shi haka muke ta tafiya direba ya mutu. Allahu akbar. Mota isko kai ce ina ga ko? A'a. Kawai da ikon Allah ne baya wuce lokaci. Haka fa Allah yake ikon. In ka ga abu ya faru to ikon Allah. Haka ne dan yi. Ka gani? Yo ai ba ni ba na manta ma ban ga muku ba ni ma. Yau kwana 3 kenan. Akwai akuya da nake da ita ina ji da akuyar nan tawa. Lokacin da dai haihuwa ta in ta haihuwa ƴaƴan goma ya biyu take haihuwa. Kuma a ƴaƴan nan goma ya biyu duk wanda ta haihu sai ta kira na Ladiyo na haihu na Ladiyo na haihu duka sai ta bi wan bai wani guda goma ya biyu ne ta isa ga in gajere a ce gajere ne jariri in dogo ne jariri haka kullum ta haihuwa ta ga kai amma kuna gaba da akuyan nan wannan kana gani ana ruwa a wani wajen ana ruwa a wani wajen muna an kiya mana ruwa zaka dinga wannan kariya lokacin hinde sai kuma danyo mana wata masifa lokacin hinde bai ba kai ke mai kalla dan iska mai irin kallafin auna ku daina ƙarya a rayuwar kai ma wannan nan cin naka ƙarya dan mahaukace ne wannan zai kai wane ne bai san Abdulhadi ba kai gaskiya ce gaskiya ce ta hayi ta ai in dai ba irin wannan labarin da zan baku ba shine ba ƙarya ba wani labari lokacin da ina jan mota ne ka san irin motar da ake ɗaukar mota a kanta plate din nan za ka ga plate body ba komai ba komai za ka ga bayan ta mahaukaci da adda littafi ya ka kanta mahaukaci da adda ita ce to akan ta nake ibanta ta bari har Lagos kai su gidan uwarka har Lagos nake kai kake ibanta ta bari mun da kai su na dado amma kai ba karamin shege ba lokacin da aka yi yunwar abincin ta tabaru a nan akwai wani alaji can da kaje Sadiq mai garba mai katara nake iban ta tabarun sa yake a daga abincin sa yake har can nake kai su ko hajiya Husna Ahmadu Umali da kake kaiwa ka san ita akwai san cin yan kananan dabobi yan hiloli kware makwa kai to ƙarya kake wallahi banka Allah wallahi ƙarya don banka mu za ka yi wannan ƙarya ta tabaru masu tahi ina ƙarya da shan bai in ban da kare na mutane don banka kai abin da kai don uwarka ya kamata da kuwa ni nahi ba akuya nahi ba akuya ta haife ta bara fa na lahadi na haihuwar don